Wannan mutumin da kuke gani yana ɗauke da jariri a cikinsa wanda kullum yake ta ƙara girma a cikin nasa. Wannan dai shine abu mafi ban mamaki da likitoci suka taɓa gani a tarihi. Abin tambaya shine ta yaya kasancewarsa namiji kuma a ce yana ɗauke da ciki. Shi dai wannan mutumin mai suna Sanju tun yana matashi yake rayuwa cikin sauƙi a matsayin manomi. Na tsawon rayuwarsa da ya sha fama da aikin wahala da kuma talauci. Wannan shine dalilin da ya sa a lokacin da cikinsa ya fara girma ya shiga cikin ruɗani kasancewar shi mai aikin wahala ne kuma ba sosai yake cin abinci ba. Har sai da aka kai lokacin da abin ya haddasa masa ciwon baya. Amma saboda Sanju ba shi da kuɗi ya yi burus da ciwon. Ba da jimawa ba aka zo lokacin da abin ya tsananta. Inda ya fara kama da mace mai ciki wanda aiki a gona yake mutukar mai wahala sannan cikinsa ya yi girman da yana shan wahalar yin numfashi. Lokacin da abin ya tsananta aka yi gaggawar kai sa asibiti. Likitoci sun yi tunanin yana ɗauke da ƙari ne sai suka yanke shawarar su cire masa. A nan ne likitoci suka ga abin da ya mutukar ba su mamaki, wato ainihin rabin jariri wanda har ya fara gashi, farce har da haƙora. A nan ne likitoci suka yi ta mamaki. Wannan dai jaririn ɗan uwan Sanju ne, wato Usaininsa. Ya kasance dai Usaininsa ya ringa girma ne a cikinsa tun lokacin da shi kansa aka haife shi. Wannan dai wani yanayin rashin lafiya ne mai ban mamaki wanda ake kira da fetus in situ. Wato lokacin da babarsu take ɗauke da cikinsu, Sanju ya rinjayi ɗan uwansa inda ɗan uwan nasa ya rayu a matsayin parasite a cikinsa, wanda na tsawon duk shekarun nan ɗan uwan Sanju suna raba daidan jini da abinci da shi, har sai da abin ya zama hatsari a jikin Sanju. Bayan an gama masa aikin, Sanju ya ƙi yarda ya kalli ɗan uwan nasa. A yanzu dai haka Sanju ya ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya.